Mr. President ina wuni? Lafiya. Me za ka yi cewa game da abubuwan da yake faruwa a Najeriya? Ina so kowa ya ji a jikin shi. Na jo sun ce za su zo habbila su man wazi. To mutum ba sai ya sani ba zai je? Baba, 'yan Najeriya suna cikin wani hali. Ya danganta a kansu. To baba, a taimaka mana da kuɗi mana saboda magance wasu matsalolin. Ba a ba da kuɗin. Saboda me? Ina kuɗin suke? A duba dai baba. Ku je ku gaya ma 'yan Najeriya ba za a ba da kuɗi ba. To amma me dalili? In aka ba da kuɗin mun san amari za a je a yi. Baba, wancan shekara an ƙara ma abinci kuɗi kuma har yanzu bai sako ba. Me za ka ce akan haka? To wannan bana ma an yi kuma ana babban shiri zuwa baɗi da nan gaba. To sai yaushe zai sako? Wataƙila nan da shekara 30 kana Najeriya. Kai ka ji ɗan yarinya.